Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin na albarka. A yau bidiyon mu zai muku bayani ne akan wani ƙaramin application. Wannan application zai baka dama kai aiki da wayar kamar kana aiki da kwamfuta ne. Wannan za ku shiga Play Store ku je ku ɗauko shi. Idan ku ɗauko shi zai baku damammaki ku ba shi dama a cikin wayar ku, sai ku shige shi. Da Allah in uwa, kada ku manta ku danna mana subscribe, ku mana like, ku mana share zuwa ga sauran yan uwanku. Kada ku manta. Yanzu misali kamar haka gashi, sai ku shige shi kamar haka. Idan kuka shige shi zai baku dama ku ba shi dama yayi amfani a cikin wayar ku, sai ku taba ku ba shi dama kamar haka. Idan kuka yi, yanzu gashi kamar haka, ni kamar yanzu haka gashi nan kuna gani cikin wayata haka. Yanzu sai na mashi haka, idan na mashi haka sai in yi baya har yanzu. To yanzu kamar yadda kuke gani ya nuna muku wannan fuska, sai ku taba wannan bayanan. To yanzu misali sai ku taba waɗannan guda biyu ga sunan kuna gani suna kunne, sai ku kunna su haka kamar haka. Wannan wurin seti ne. Yanzu kana iya shigowa nan ga, yanzu kamar wannan gashi nan kuna gani. Yanzu wanga jan abin da kuke gani sai ku ƙara mishi girma. Gashi nan ya zama mai dan tsawo haka ne. Idan kuma ba ku so sai ku bar shi haka nan kamar haka. To yanzu nan wurin seti ne za ku seta shi. Yanzu misali sai mu fita kamar haka. Yanzu kuna gani nan da gefen nan ƙasan wayar ka, nan da ƙasan wayar ka zaka taba, sai ka jayo haka. Kuna gani ga wani abu nan ya hito, gashi nan kuna gani. To yanzu kamar haka duk inda kuke so sai ku shiga. Yanzu gashi nan wannan abun ya daidaito da WhatsApp ɗina, sai in taba kan wanga, saman kan wanga kumbulin da hito gashi nan kuna gani farin abun nan, sai in taba saman kanshi. Ina taba saman kanshi kuna gani zai kai cikin WhatsApp ɗina. Gashi nan kuna gani da inda kuke so kuna iya shiga. Gashi nan wannan wurin sai ka taba shi, kuna gani gashi kuna gani, sai ku shiga da inda kuke so cikin wayar ku. Kuna gani misali haka zai yi aiki a cikin wayar ka. Gashi nan kuna gani ko yana hake so nan kawai zaka taba ka jayo shi gehen wayar ka. Yanzu misali ku bari mu shiga cikin mu da shi babba kamar wannan haka. Gashi nan ya nuna muku wannan babban abu, sai ku hito. To yanzu misali ko nan gehe wanga waje ka taba wayar ka zai iya hito. Idan da ka taba shi hakan ga zai iya hito kamar gehen wayar ka haka, yana iya hito ko nan ƙasa ko kuma nan gehe. Yanzu misali bari ku gani. Yanzu gashi na hadda shi inda nake so, message ne gashi kuna gani duk inda kake so zai shiga. Saman kanshi ɗaya zaka taba, da ka daidaita wannan abun ka daidaita shi daidai wurin da kake son ka taba, kamar yadda kake amfani da wayar ka ba da wani abin gaba, sai ka taba ta ita kuma ta shiga ko ina zai shiga maka a wayar ka. Kawai jayo shi ɗaya zaka yi ka taba. Gashi nan mu shiga all gallery, ya shiga. Yanzu kuma mu shiga album. Gashi nan kuna gani, ku taba waɗannan. Gashi nan duk inda kake so ka shiga zai maka. To anan ne muka kawo ƙarshen bidiyon yan uwa. Kada ku manta ku danna subscribe, ku danna alamar like, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share zuwa yan uwanku. Nagode, assalamu alaikum.